garba na gotomo. Inda za ka kaka sake tafi da shirin gaba. Mazan jiran gaba garba na gotomo. Allah ya majin dai yadda kai ya ka kyauta tun da kana sona. Ana maganar jikko na gotomo. yayi Alhaji Muhammadu Sani Sabulu suka noma. Sabulu na ka noma. Wani kungiyar maza kana yan gware na mai da kiɗa kwazari da shehu kansulan kwazari da wannan. Yana kwarka ma aiki na mai da kiɗa kwazari ga shehu kamsulan kwazari. Kamsulan da ya san Allah bai taɓa danne hakin kowa ba. Ka gyara gida ka gyara dawa ka birge mutanen birni. Shehu kamsulan kwazari Allah ya kiyaye mun kai yawa. Addu'a nake ga sarki Allah a kira ka siya man gwandu. Roƙo nake ga sarki Allah a kira ka. Kullum a kira ka siya man gwandu. Amadu Karami ina gode ma. Amadu Karami mai shago Allah mai da shago kanti a bazuwa Kano. A dawo na inda Amadu kwazari. Na shehu kamsulan kwazari irin abin da ka yi min sai daɗi. Ko daɗi da kaji tambura sai sarki. Ko daɗi da kaji tambura sai sarki. Ina ban ga kansula Alhaji Yaro yana kai min kai komai. Alhaji Yaro na gode ma kamsulin mutan warari yawa. Mamu dogo ya kyauta shi ma. Bamanta Abubakar dogo, Abubakar bado na gode gaishe ka mai kula kan shanu. Ina Umaru sarkin zaki. Umaru sarkin zaki. Inda magana zaki ce ka ɗara zuma gaggawa. Umaru na kai. Irin abin da ka yi man kai komai saboda Umaru kwazari. Allah ne bai zama abin mamaki ba. Tunda ikon Allah ne. Ikon Allah ne bai zama abin mamaki ba. Tunda ikon Allah ne. Barko na ganga, ya ne kishin shafa ganga. Gaugawa ba ta aiki ko da ta yi shi ba zai kyawu ba. Ikon Allah ne bai zama abin mamaki ba. Tunda ikon Allah ne. Ikon Allah ne bai zama abin mamaki ba. Tunda ikon Allah ne. Barkora ganga kin san sha'anin soyayya ne. Soyayya kau soyayya ce. Kauna ba ta san cin fuska ba. Ko an yi shi ba ta ganewa. Barkora ganga
kin san sha'anin alheri ne alheri ko alheri ne alheri ko alheri ne bai taɓa lalacewa ba kowai shi sai ya more mai in ka ga mutum bai more ba kila ba haka nan ya shirya ba mina ne wangan chale mina ne wangan wai chale rogo chale sha'aibu ko kare na ni tunda na tsira waka ta ba taɓa kai man canji ba faifofi ya kaban kyauta chale chale zo ga canjinka Alheri ne malam. to na gode ma tunda dai alheri ne alheri ko dan kima ne shi bai taɓa lalacewa ba alheri ɗakin kwantawa kowai shi sai ya more mai in kaga mutum bai more ba kila ba haka nan ya shirya ba ikon Allah ne ba abin mamaki ba Malam Zakariya o aiki na kyauta ba mai gado da katifa nan Zakariya o Allah amfana Rabbana hija zamaninka Ya ba da matashin kai. Allah amfana sannu sha'aibu Allah kyauta ma Allah amfana gaishe ka sha'aibun kwargaba Rabbana hija zamaninka Jalla Ubangiji Allah tutar mulki Allah wa zama sha'anahu Allah da kowa Allah mai duniya shi ya yi saman bakwai kuma ya yi kasan bakwai kuma ya yi su domin annabin yabo Allah kai kai mu ka hana mu na kunyar duniya ka hana mu na kunyar lahira ko kadan haka duniya babu daɗi ba ne bari kullum tafiya take a kana haruna na mamna ya je kan alamai kiɗa haruna baban garba da maru sannu daraktan kiɗa ina musa na hadizatu gaishe kamilin kudu gaishe ka sakar daren kiɗa mamman da ashe da ayi baban abdul aziz sannu kan toman kiɗa ɗan ruwan gora shehu na zarbatu ya yi fatan kiɗa burgadiyan jange da fari mijin hasana na ji ka ne kamsulan ilmi na zo kurika mani saboda ku na gane kiɗa abin kuɗe Allah wahidin jalla sarki mai iko na har abada yau ga sani sabulu na kanoma baban su na filatu yau ga sani sabulu dan musa baban murjanatu
ka da irin ta ba wai wasu sun ce sabulu ya tafi sannan da ana faɗi wai sannan da ana faɗi wai an ce sani amshu ni na da ana faɗi alhaji sani ya mutu wai alhaji sani sabulu ba shi haka duniya kuma soya kuka da suke kaji masoya kuka da suke an ce musu sani sabulu ba shi ai ba haka nan ba ne ku daina kuka Allah bai ba alhaji sabulu su makiya sai murna da suke masu adawa na ta farin ciki sun ji an ce sani sabulu ya rasu ai ba haka nan ba ne ku daina murna Allah bai ba haka duniya ku masoya sani sabulu ku daina kuka Allah bai ba in ƙara faɗa muku dukkan musulmi na duniya in ya samu ya yi hamdala in ya rasa ma kuma ya yi hamdala baiwa da rashi kyauta wa Allah wuce wasu sun ce na mutu to ni na san zan mutu ko ban mutu ba na san zan mutu ban ki ba an ce sani na mutu mi a sani sabulu kaga annabiya baku ya ga duniya to bale ni sani sabulun agara malami kake nufi dan wani ikon duniya fir'auna ya mutu ya ga duniya ya kacansa da daɗi duniya gobe kiyama ba zai kurba kausar ba kajar ka duniya da ku malami kake nufi kana ta murna an ce na mutu in kuka dukiya kake in gyan dukiya kake karuna ya mutu ya bar duniya ko da ya mutu bai rika ko ba kajar ka duniya da ku kaga nabi don sha kai duniya domin na yi an kai lafiya kaga annabi ya baku ya bar duniya to bale ni sani sabulun ajara haka duniya babu daɗi ba ne bari kullum tafiya take a gana dan Allah dan adam ana sha'anin can lafira akan aje a yi harkar duniya sandana taɓa zancen lahira bari in taɓa zancen duniya dan Allah dan adam in ƙara faɗa maka ka san harkar duniya kowa ya san da wuya take kamar kogi da ruwa take wani ya fada ya kai tudu wani ya fada bai kai ya kata ba kaja ka duniya dan Allah dan adam dan ƙara faɗa maka shanan ra'ayi muke in ba ra'ayi wuce ka ba mu abin ka je kana da gumi kaja ka duniya da dan Allah dan adam dan ƙara faɗa maka abin da ba ka iyawa ka sani yan kai shi haushi za ka ji ka kai a doron ɗan Kano in ƙara faɗa maka ko gobe dan da mai ƙarfi yana da wuya wani ya
wawa ba ka da irin ta ba ka je wanda ake gudu idan ruwa ya dauke sakaina na san ka ja ka duniya dan Allah dan adam dan kara fara maka sha'anin ra'ayi muke in ba ra'ayi wuce ka ba mu abin ka je kana teku ka ja ka duniya da dan Allah dan adam dan kara fara maka abin da ba ka iyawa in an rabu sai a kama zazzabi a ba da tablet da yan ruwa a sha a yi allura sashadu a zo a yi allura ba ta magani ai allura ba ta maganin ciwon so ba ta magani ina ashe zato baya aiki ka sani zato baya aiki ga gaskiya tsaye ko da alama ko da kamar kura ta san gidan kare kare shi a bai san gidan ta ba shaibu na gode haka ne shaibu na gode abin da aka ke wasa ni sai yabo ga zakar ya umar gobe kwatar kwashi zan koma na suna jama'a ne dfm mijin hajiya rabi sannan mijin hajiya zainab angwa adamu dan mamari ni a don gari Allah ya taimaka ya abin da yake wasa ni sai yabo Musa kaka mijin hajiya jaku Alhaji Sani ya gode irin abin da kake wasa ne sai yabo Rikiji Allah ya taimaka Mamman baraina ta kaba Allah mai gyarawa Jalla mai hikima iko ya ho wallazi Allah mara iyaka iko Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne Rabbana ka bani masoyi na ikon Allah amin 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 Allah mai gyarawa yawon soyayya Jalla mai hikima iko ya ho wallazi Rabbana ka bani masoyi na ikon Allah ko masoyiya ta mai kyawo santa ma guda Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne ya ina tari mo ba sanu tari mo ba wancan mai mota irin abin da kake wasa ni sai yabo Allah mai gyara jalla mai hikima ko ya ho wallazi shaibu na gode sanu shaibu na kwarga ba shaibu ban raina ma ba irin abin da kake wasa ne sai yabo ba cale ba ha shaibu na gode shaibu na kwarga ba sanu shaibu a gaishe ka irin abin da kake wasa ne sai yabo baraina ta ka ba zakariya a gaishe ka sani ya gode irin abin da kake Allah ya taimaka ga Musa na sala nan ga Musa na sala sani ya gode sannan mijin binta Musa na saratu baraina ta gaba Alhaji Sani a gaishe ka Alhaji Sani a gaishe ka Sani dan kwari na magaji a gaishe ka na balki malama la ya taimaka irin abin da kake wasa ne sai yabo Sani dan kwari Alhaji Sani a gaishe ka na balki malama Allah ya taimaka irin abin da
kake wasa ne sai yabo murtala direba gaishe ka gaishe ka maja karfe gaida murtala a gaida murtala maru alhaji ya gode sannu maja karfe irin abinda kake wasa ne sai yabo sanin dan kwari alhaji sani ya gaishe ka na balki malama Allah ya taimaka irin abinda kake wasa ne sai yabo sahal na gode dan kabu a gaishe ka irin abinda kake wasa ne dan abu wa makudan koma saboda na yi tuni sai na ga bello coach gaida bello coach barai na bello ba bello kalan baina bello mijin fati da liba bello kalan baina bello mijin fati da liba na bello fanfa yau ba mance bello ba Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne ɗaki ta kwanci zan koma saboda yar buhu non gaida yar buhu mai waina na gaishe ki irin abin da kike Allah taimaka kullum ba tsaje a gaishe ki bare na taki ba man tema inna ba yan nasarawa na gaishe ki mai na gabu Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne sarkin yaƙi ban so murtala zakin halima ne sanu dan ike na gode dan yari ne jikan yari la shi ma yari dan wallazi sarkin yakin ka ne dan ike na gode sarkin yaƙi zakin halimatu na gode uban so murtala abinda kake wasa ne sai yabo Allah kawo kauna kawo soyayya ko da yaushe ne rabbana ka bai wa masoyi na in ya samu sai ya tuno da ni Bye.
gara garba mai kada biwa baban barki da ayi mijin mai na tuka wajen yaro ko da na yi Wanda Jamila Zaki shugaban kasa na masu aiki. amma da yan kula na mata abin da kai mana baya amma da yan kula na mata abin da kai mana baya Ibrahim Ali Dabba. Zaki duniya na Abuba. Balan bala. Ina bada bala mai mota. Zaki duniya na Shehu Kumbin Kaka. Yanzu shi na Kaduna zama ne amma gida kan ba. Shi ma kan ba. Duk kan bace na Malam Hamza Malam Musa. Shi ma kan ba. Allah ji kan musulmi Allah, Allah ji kan maza sun kwanta, a madon ta sha mawata na abu yan mutan arziki, rabana ya daga maka haira, Allah sa mutu a hudu. kari duniya mai son mamaki sabuwa ne, a wani yan kuma mai mota ta ji banza, yadda kai wa malam Musa na Sale. Ba kudi na dambu ya kara ba. Allah shi ya shiga. An ba barki. Na barki an ba rabi. Babangida,
yana fila garba wa jamila wa jamilu mai tafiya mai ban mamaki mai gudana akwai magaji galaji mai jeji duniya mai ban mamaki magaji galaji mai jeji